maza ana sanyi a garin nan kaman masku ai saboda zunzuru sun sanyi a cikin muru yake kwa a ana sanyi kai makareci ne yo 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 babo lafa ya ne wasama ji me aka sanyi maza sanyi na ga mataltalin dimi a nuna kace za a bi sari shi zan ciro an wai saboda sanyi shi na kuma na hanya sama bi sari kai wa ya ne daitani bare a bare zama mu magana kai maza sanyi yau dadda ne ya sanyi ai na ga ma sanyi yau ya zama abun magana kai afana yeah wanke maza that's what so that's what so man nigga ah a gaisa sanyin fa ba ma ji ba not today no pa pa sai mun gaisa Allah sai ka gaisa wallahi yau sai mun gaisa sanyin ba mun ji mun gaisa mun gaisa sai ka ba mun gaisa wallahi yau sanyin mutu ba ma ji yau